Duk da wajibi ne, ba wai ana nufin in ka ga dama bane, a'a wajibi ne kai in an tauye maka haƙƙi kai kuma ka bada haƙƙin ka yanda ya kamata. Tasaluna Allah alladhi lakum, kai kuma haƙƙin ka to ya za ka yi? Yace ku roki Allah, ku roki Allah, Allah zai ba ku. Ya zai iya ba ku? A duniya zai ba ku ko a lahira? Dubbin zai iya hada muku kuma zai iya jinkirta muku. Zai iya kwatar muku ta hanyar da ba su sani ba sai Allah ya bullo mu, saboda idan ya zamanto ana yin aikin yanda ya kamata. Manufa mu dau misalin makaranta, ya zamanto waɗanda suka gama makarantar nan sun yi karatu mai kyau, sun ga an kula da su, kwatsam sai ga wanda daga cikin su ya zamanto shine shugaban, sai ce da can abin da ake ba daidai bane, ya zamanto sai ya kauda waɗannan abubuwan. Ko kuma wani a yi zamanto haka kawai bayan wani lokaci in a ce jira kake ko a shago ko wani dukiyar wani da ka zauna ka tsare masa, sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo wani daga nesa, sai zai ce kai wannan mai amana ne, ni irin wannan nake nema, sai ga ya kewaya sai ya ɗauke ka, sai je tsoma ka a cikin watakila wato zuma da maɗi na arziki, sai ya zamanto wancan ɗin da ya wahal da kai ɗin nan kuma ubangiji subhanahu wata'ala sai ga ya saka maka ta hanyar da baka yi zato ba, sai ga cewa takila zai iya dawowa kuma yana nema a wajenka, kuma Allah yana yi. Amma yayin da ya zamanto an cutar da mutum shi ma ya cutar, to kaga kenan in wani zai zo ya ce a da ila za a iya gaya mar shi yana dan taba wadansu abubuwan, yana yin abin da ba daidai ba, yana zuwa ba lokacin da ya kamata ba, waye zai dauke ka a wannan yanayin? An fahimta? Saboda haka Allah subhanahu wata'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu roke shi, shi ya san hanyar da zai bi, watakila a duniya ko kuma ba a duniya ba, sai ya zamanto mutum Allah ya mar wani tanadi na daban a lahira wanda shi Allah subhanahu wata'ala kadai ya sani. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.